Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da kama jami'an soji 16 bisa zargin yunƙurin juyin mulki wa Bola Tinubu. Shalkwatar ta ce an kama jami'an ne bayan gudanar da bincike kuma za su fuskanci shari'a a gaban kotunan soja na musamman. Ga jerin sunayen jami'an da aka kama. Mutum na farko shine Brigadier Janar Musa Abubakar Sadiq daga jihar Nasarawa, sai Colonel MA Ma'aji daga jihar Neja, sai Lieutenant Colonel S Baffa daga jihar Bauchi, sai Lieutenant Colonel AA Hayatu daga jihar Kaduna, sai Lieutenant Colonel Dagnang daga jihar Plateau, sai Lieutenant Colonel MA Almakura daga jihar Nasarawa da kuma Major AJ Ibrahim daga jihar Gombe, sai Major MM Jidda daga jihar Katsina da kuma Major MA Usman daga babban birnin tarayya Abuja. Sauran su ne Major D Yusuf daga jihar Gombe, sai Major I Dauda daga jihar Jigawa, sai ragowar guda 5 ɗin da ba a faɗi jihohinsu ba, wato Captain I Bello da Captain AA Yusuf da Lieutenant SS Felix da kuma Lieutenant Commander DV Abdullahi, sai na ƙarshen su Squadron Leader SB Adamu. Wannan shine jerin sunayen mutanen da aka zarga da yunƙurin yi wa Bola Ahmad Tinubu juyin mulki, wato yunƙurin haɓarar da shi daga shugabancin tarayyar Najeriya.